Assalatu wassalamu alaiki sayyida Fadima, sallama matukar sallama, assalamu alaiki Muhammada ir Muhammadu. Kamar ki ce tai kama da kamar ki shi yasa na kira ki da sunanki. Kar ki bari ai mun ce ku ce dan ni kaina ma ban san mai zan ce ba kanki. Ki mun lamuni in ce in kin so na ce zan ce abin da yake so ice. Dan idan aka ce ka ce to ka zo ka ce a lokacin da aka ce ka ce. Idan ka ji ka ce lokacin da ka ce za ka ce sai a hana ka ce dan an ce ka ce ka ji ka ce a san da ake so ka ce. Da wannan nake so wake sallama a gare ki assalamu alaiki. Kai ni halarar da ba a yi mata shirka wacce ba ta neman na'ibi ko mace baki ko waziri balle ma a gane ya sirrin masarautar ta take. Na rantse da digan kadamin mulkin ki sayyida Fadima. Ba dan ke ba da banza a banza zai kare wofi zai kare. Ba dan ke ba da babu halitta babu rashin halitta. Ba dan ke ba da babu Musa babu Isa. Ba dan ke ba da babu Jibrilu babu Azra'ilu. Ba dan ke ba da babu sama babu kasa.